ɗaya daga cikin wa'annan saboda kowace na san tarihinta. PDP yan watanni ta yi kawai na zama gwamna ba zuwa ne na shiga daga nan zo ne lilo a cikinta ba. Wannan kuma dama mu muka kafa ta. Saboda haka zancen jama'iyyu ainihin Najeriya dan dai Najeriya komai kai ne shi kenan. Komai ba ta tambaya ba. Amma da babu wata ƙasa a Najeriya da PDP ko APC za su fito su yi magana. Kaji daya? Haka 'yan takarar nan. Abubuwan da suke kai ma ka sani. Inda a wata ƙasar ne su an ce ku fito fili a ganku ba za su fito ba. Kuma mu ba na rigima da kowa. Inda ni na rigima da wasu an yi da sun shiga shari kamar yadda suke shari. Ina shari saboda kuɗi. Ya Excellency Engineer Dr. Rabi Musa Kwankwaso da ka zo ka kama wannan gaba ta maganar marigayi Man Jafar. Sai wasu galibi 'yan Najeriya kan jefa ayoyin tambayar cewar 'yan kwankwasiya da kai kanka zafin adawar ya fi zafi tsakaninku da jam'iyyar PDP da ɗan takararta Atiku Abubakar. Wasu kan an gama duk wannan 'yan kwangilar siyasa ne wanda suke zuwa su karɓi kuɗi a Abuja duk mun riga mun san sa da yawancin su ba su da mutunci kuma ragowar mutuncin su ma da ike mu ne za mu taka da mu da yaran mu. Dan mutumin da ya fito ina neman aikin yi a Najeriya haka kurin ka zo kai min sharri ka yi ƙarya ko kuma ka je kai wa sharri wani sharri ba mai mutunci bane ba mai gaskiya bane ka ce shi mai gaskiya ne saboda a zaɓe shi ne kana zaɓe ne. Amma wasu sukan jefa ayoyin tambayar cewar ɗan takarar ka yi bayanin cewar shi a karan kanshi ba wai wata matsala ba ce sosai jam'iyyarsa ce da ya fito matsala. Wannan kwandon shara? Kan ta tura ayar tambayar. Allah ta bari da Allah wake. Da daina magana da Allah maganar PDP da APC mu wannan mun condemn ɗinsu. Bayanin da kai da mun condemn duk wani mutum da ita fiye je zaɓi PDP ko APC duka ɗaya ne. Kuma wa'annan su ne matsalar shekara 24 ɗin nan da muke ciki. Muke so. Ya Excellency ɗazu an ji kana bayanin cewar abun kunya har a jiyo suna magana cewar halin mu iri ɗaya zan ɗora daga inda wani kaza ya tsaya. Suna magana cewar za su ɗora ne daga cikin wasu manya-manyan abin alkhairi wanda suka yi a jihar Kano wanda wasu abubuwan mara zuwa suka koya. Batun ilimi sun ce sun mai da shi kyauta kuma dole. Gadojin nan ma da ka shimfiɗa wanda kai ne na farko da ka fara kawo gada jihar Kano sun yi bayanin cewar har sun zo sun yi ma mai awa 3 a jihar Kano. Karanto kuɗi a yi kashi maraba a sace rabi a tafi a je a yi gada ko a yi wani abu da rabi shikenan a zo a ce an yi gada. Ni a gona kuma duk wani mai hankali a ƙasar nan ya kamata ya samu shugabanci ya kaffa da cin bashi. Bashi ba kyau ba alheri ba ne inda alheri ne mu ma da mun ci amma duk wanda ya zo yana ci gaskiya zalunci al'umma kuma ko da yanzu ba a yi masa Allah ya isa ko an tsine masa ba ƴaƴanmu da jikokinmu suka zo suka buɗe kamata mu tafi mu je mu ciyo bashi a ƙasar waje mu ce ƴaƴanmu ne za su zo su biya mu ƴan gata ne misali titi kai gada kai duk wannan ba ɗansu abubuwa ba ne ina ma da wani ya ci bashi in ma da za ta yi yanzu kamar yaran da muka tura ƙasashen waje ai dukkaninsu za ka iya cewa ma bashi suka ci saboda haka in sun yi karatun su zo su biya ka biya masu bashi ai suna ta fitowa ko an kawo mana masu PhD su sun ce wani aikin zai biya kanshi kamar ilimi kyauta kuma dole da ai da ke ilimi kyauta da yawa kai dan Kano ne kwa da wannan ina kuka samu shi ai ina yana da ilimi kyauta a Kano wai kuma dole a Kano ina makarantun suke duk makarantu ga su nan ina makarantun da suka gina abinda muke tafiya inda kaga mun gina wa'annan manya-manyan benaye haka ya kamata wa'annan yara da suka shiga aji ɗaya za su shiga aji biya sake ɗauko wasu saboda haka ana yi ana gini sai sun yi bayanin cewar har sun zo sun yi ma mai awa 3 a jihar Kano suna bayanin irin wannan aikace-aikacen ne za su ɗora amma idan kwankwasiya ya rufe wanda yanzu kuke ta magana cewar yanka filaye da makabartu sakamakon sun zo sun yi ayyukan da kusan ma ya wuce wanda aka yi a gwamnatinka. Ni ban ci bashi ba. Su bashi suka ci wannan gadar da suke faɗa ko hawa 100 ce. Kuɗin 'ya'yanmu ne da jikokinmu. Mu yanzu ba za mu iya riƙe kanmu ba.